3 Point Productions. Rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ayya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar zane. Gini ranar zane. Maman Hafiz matata arziki fashin Allah ne. Ni da ke mun zauna lokacin fani mai dole su ne. Dukka haƙoƙinki kyautuka tina da ni ɗin ne. Ƙaddara ta gifta ni kike wata kyan jan zane. Amma na ba komai duk dare gari zai wawwaye. Rabbu na imani addu'a ta haske duhu yaye. Hamdalan na warke kin biye kawaye dolaye. Gashi kin yi wa kanki hakiyar da ba halin sauye. Zana ƙaro aure in ta zo ta haifu ta yayyaye. Sai ki yore nan ‘ya'yanmu don sakin ki ba za na yi ba. Tun da ƙarin aure. Amma wallahi an kin ban mamaki irin wannan tsohon da kika yi. Har ina jin wani dariya kawai na cije ni. Ai wallahi ke ne ma kika matukar ban mamaki domin har wani faman yin faɗa kike yi da su. Ai sai kuma daga baya na ji kunya. Ai akan me har kika ji kunya? Wallahi anyi abokanayen nasa mutanen kirki ne kamar dai shi ango. Haka ne. Ni wallahi angon har tausayi yake ban dan shi kin san cewa bai san tana da ɗa a layi ba. Na yi tsammanin ta gaya masa ne ya aminta kafin ya aure ta. Kin san asali ma an ɓoye masa ne babu abin da ya sani. Amma fa Aminu ba lalle na je auren. Za mu ji kunya fa in har ya sani. A'a kar ki haka. Kin san dan mu bai tambaye mu balantana ya ce mun masa ƙarya. Gaskiya ne Aminu. Haka magana ki take har na samu nutsuwa a zuciya. Sai kware ni sai bana na gode kawar amana. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Amin ya rabi. Sai mu shiga daga cikin mu ƙare sai su ta jira mu. Maman Hafiz matata arziki fashin Allah ne. Yawwa Adam, dama ina so in ma wata tambaya domin abun ya kulle min kai. To, Dokto, wace tambaya haka har ma ya kulle ma kai? Akan maganar Haidar ne, aure ne fa, amma na yi kan ba su kuɗi na amma. To, yanzu nake da lokacin da zan gaya ma, in har ka manta in tunatar da kai. Haba Adam, ai ba abin da za ka ce min, wani irin rashin tausayi ne bayan an ce mana ta yi cikin shege. Lalle yanzu ka shaida mun kai mutum ne mai mantuwa, ka sani ko shi ne sanadiyan shiryarsu? Kamar yaya kenan, Adam in kai ne aka yi wa haka za ka ji daɗi? Kai Dokto, in har Allah ya daban da ni, domin wannan aya ce da Allah yake so nuna mana wani abu. Ok, to in haka ne ina ka bar wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka so wa dan uwanka abin da ka so wa kanka. Alhamdulillah Dokto an zo wurin. Ka manta shi ma Aidar yana da yaro kuma ya same shi ba ta hanyar aure ba. Kuma kai ka sani an yi duniya ya aure yarinya ya ce ba zai aure ta ba. Zahiri Adam na tuna shekara 4 baya. Ashe? To kai kaga shi zai yi wa Allah waye. Hakika yanzu na gane hikimanka na yin haka. To, Allah ya kyauta. Allah ya sa dai sanadiyan shiryoyinsu ne. Amin ya rabbi. Shikenan, ina fatan dai yanzu ka fahimce ni. Ba wai na yi da wata manufa ba ne, face alkhairi. Haƙun Adam na gamsu. To, Allah Ubangiji ya sa mu dace dukanmu. Da tashi mu karisa, ka san akwai sauran ayyuka ba. Garanti, ayyuka kan akwai su. Allah. Bismillah. Ayya kamata ki gaggane.
Amarya. Haji nake wallahi kamar ma dai da ka da fitan nan. Baka ji ba. So. Ango na kenan. Kai kyau. Don Allah in ka fita kar ka kalli kowace mace. Duk wacce ta kalle ka ban yafe mata ba. Ka ji honi na? Na gode amaryata. Kuma ki kwantar da hankalinki. In dai mace ce. Na miki alƙawari ba wacce zan ba. To ni da ma nake da ki waye zan tsaya ko a Allah ki wata da. Na gode. Allah ya bar mu tare baby. Dama akwai magana da nake so mu ɗan yi. Ina so ka ɗan bani minti 2 mu tattauna kafin ka fita. So, ina sauraron ki kin biya sa mata. To an gona. Na sadiyar umman kunna. Ita zo min da wani yaro. Yaro kuma? Me yake ce miki? Wai ga ɗana ya zo mu gaisa. Sai muka gaisa. Amma sai nake ce mata ban gane ba, sai take ce min wai ɗanka ne. Sai nake ce mata ka taɓa aure ne? Sai take ce mini a'a. Wai budurwarka ce da kwai soyayya a baya. Harshe ɗan ya shiga tsakaninku kuka yi aikata abin da bai dace ba. Har kuka samu ɗa. Me gaskiyar magana? Kin gane ba? Haka ne. Kuma dan Allah ina mai roƙonki da ki haƙuri da ban gaya miki tun a farko. Dan Allah kar ki ce za ki guje ni akan wani ibtila'i da ya afka mu. A'a Haidar, in dai ni ne ba zan rabu da kai ba. Kar ka damu in dai akan wani. Ai wannan jarabawa za ku wanda ya karɓi kuma ta kawo. Gaskiya na gode ya aljanna. Allah ya bar mu tare. Kai. Amin ya Allah, amma ka san wannan jarabawan da Allah ya jarabe ka da shi, ni ma ya jarabe ni. Domin a halin yanzu ina da ɗiya mai suna Ummi. Haba Allah, ki bar wannan magana mana, ki bar wannan wasa ba na so. Haida, ba wasa bane, gaskiya nake gaya. Ibtila'in da ya faru da kai, ni ma ya faru da ni. Yanzu abin da ya kamata ka ɗauko ɗanka, ni ma ya ɗauko ɗiyata sai mu haɗa su mu ba su tarbiyya. Ka dawo da shi na, ni ma sai in ɗauko ɗiyata. Sai mu sa su a makaranta, mu ba su ingantaccen tarbiyya. Kaga asirin mu a duka gaba ɗayan mu, ko ba haka ba? Ina kama haka zai. Ke daga tare ba. Wai kina nufin dama wannan magana da sai ke ne? To da ta ni wallahi ba zan zauna da ƴar iska ba. Sai da ki ji koma can ki zauna da ƴar iska in wanki. Haba Haidar, yau kuma ni kake kira da ɗan ƴar iska? ƴar aljannar ka ce fa, haba baby, kai haƙuri mana. Kin ga abin da na gaya miki, don ba zan taɓa zama da ƴar iska ba. Ki ci da kayan ki kar in dawo zai in same ki. Ki koma can ki zauna. Haidar, don Allah Gaskiya doctor, wallahi rayuwar nan sai a hankali. ƙwarai ma kuwa. Sai jarabawa daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan. Wallahi haka kaddaran mutane ta dawo. Gaskiya to Allah da ya samu dace. Amin. Allah kuma ya shirye mu ya gafarta mana zunubanmu. Amin amin wallahi. Kuma gaskiya Kai kuskure. ango Ango ka sha maiko. ango Ka sha gamshi. ka ga har wani haske ka fara yi? Kai a gaskiya fa Haidar wato aure ni'ima ne. Ka ga yadda ka fara canjawa kuwa? Ango ka sha kamshi. Wallahi ango har wani shining kake yi. Kaga dan Allah ku bani ba na son surutu. San me yake damu da abin ma gaba daya. Wai Haidar, yanzu dan girman Allah har akwai abin da yake damun ka da ba za ka iya gaya mana ba? Haba Haidar, ai in akwai abin da yake damun ka mu ya kamata ka fara sanarwa kafin wani. Ni ku dakata ni kun ga ni abin da nake so da ku kawai yanzu. Dan Allah ku ƙara cikin gidana. Ku ga wannan yarinyar Jummai. Sitar ina ce na ta dan Allah ta koma inda ta fito. Haba Haidar, wani yake damun ka? Yanzu Jummai din naka? Me haɗa ku? Kai Haidar, abun ya kai haka? Ha, ina cikin hankali da lafiya kalau nake. Amma dai wallahi ku gaya mata idan na dawo gidan nan na same ta
wallahi tana sai na mata dan banzan duka, billahi la ilaha illa huwa na mata dan banzan duka kai na ga muku. Duka kuma? Shi kenan Haidar, ka kwantar da hankalinka, ka kullum ɗinka, insha Allah yanzu za mu je mu same ta. Da dai dukan Haidar, amma fa ya kamata ka gaya mana abin da ya haɗa ku kafin mu je mu same ta. kaga Adam, dan girman Allah in za ku je ku je, in da za ku je ba billahi lazi in na dawo gidan na fa na same ta, wallahi sai na mata dan banzan duka. Shi kenan yanzu ka kwantar da hankalinka ka zauna, bari mu je mu same ta. Doctor, mu je. Gaskiya mu tafi Adam. To, bismillah mu je. Duk dare gari zai wawaye. Wallahi ku gaya mata fa. Addu'a ta haske duhu yaye. Rabbu na imani addu'a ta haske duhu yaye. Hamdalan na warke kin biye kawaye dolaye. Gashi kin yi wa kanki. Za na ƙaro aure in ta zo ta haifu ta yayyaye. Sai kiyo. To kai yanzu Adam, dala idan muka shiga me za mu ce mata? Aba doctor, kai dai mu je. Ai in har muka je abun faɗa ba zai wuya ba. To bismillah. Mu je ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannunku da zuwa Adam, ina kwanan ku? Lafiya kalau alhamdulillah. Ba ku haɗu da shi ba ne, bai jima da fita ba. Mun haɗu da shi. Amarya me yake faruwa ne? Babu komai, ya ce muku wani abu ne? Gaskiya amarya akwai abin da ya ce mana. Shi kenan yadda ya gaya muku haka dai, nika yanzu ma gidan mu zan tattara in tafi. A'a, ba za a yi haka ba. A yanzu in kin koma gidanku za ki je ki tayar musu da hankali ne. Yanzu ki shirya ki je gidan su Adam. Ki je ki samu baban shi sai ki gaya mishi duk abin da ya gaya miki sai ki amfani da shi. Shi kenan, na gode. To ga wannan ki hauna fe. A'a, ka bari wallahi. Allah ki karba. Karba ba kuma. Na gode, Allah ya saka da alheri. A gani ta gida. Shi kenan, ba damuwa. Ba damuwa. Ke yanda ake ciki za mu je. Cikin mu kan za mu koma. Kike wata kyan zane. Amma na ba komai duk dare gari zai wawaye. Rabbu na imani addu'a ta haske duhu yaye. Hamdalan na warke kin. Dukkan Allah, haka ne ya faru? Allah mai girma gagar misali. Abu wallahi kuskure ne, tare shi. Na tuba, na yi nadama. To, shi kenan, ya isa, haka ki daina kukan. Wallahi baba, a kullum zuciya tana da yabon zuwa wannan rana. Yata, gaya mu, tun kafin ku yi aure dama kina da labarin shi ɗin yana da yaro ne? A'a babu, wallahi ban sani ba, ya ɓoye ni, ya ci gaya mu. In kuma haka ne, yaya kika sani, kuma yaushe ne kika sani? Yata? Baba, na sani ne lokacin bikin mu. Lokaci, lalle lokaci gaskiya ne yayi, wannan ba ƙaramin darasi ba ne. Baba, don Allah baba ka taimaka ni, ina son Haidar baba, don Allah ka taimaka mu. Sai a tana ji yanzu shi har ɗin yana ina ne? Ya fita ne, ya ce kai ya dawo ya same ni a gidan. Bayan fitarsa sai ga su Adam da Dakto. Su ne suka ce min na zo gurin ka. Ok, su abokansa ne suka ce ki zo nan gidan? Su ne suka ce min in zo in same ka, ya je ya same su cikin tashin hankali. To, ni dai gaskiya na ji daɗin abin da su Dakto suka yi. Domin sun yi tunani da ba su tura ki gidan kuma.
kuma nan ɗin ma ai gidanku ne. Ke ma kin yi tunani da kuke hau lokacin zuciya ba. Allah ya saka miki da alkhairi. Baba don Allah ba shi haƙuri don Allah baba. To yata ni dai na ji maganarki kuma zan yi iya ƙoƙari na ki kwantar da hankalinki. Yanzu ki daure ki ɗauki da kanki ki tashi ki je ki samu ma'aikiyarki tana cikin gida. Na gode Allah ya saka da alkhairi. amma na ba komai. Allah kana jin roƙonmu da ya Allah. Allah ya sauke. Ubangiji Allah ka shirya mana yaranmu. Allah kai ba azzalumin kowa bane. Hamdalan na warke kin biye kawaye dolaye gashi kin yi wa kanki hakiyar da ba. Yawwa Sadiya, don Allah ki haƙuri. Kin ga ban samu zuwa gurin bikin da wallahi kujerar rika ne suka yi. Ai tun da na ga ban ganki ba na san kina da isa. Ai wallahi kamar kin san domin na je rubutun jami'a. Allah sarki Hafsa, gaskiya na miki murna a wajen. Allah ya baki sa. Na gode sosai Sadiya. A gaskiya na ji daɗin wannan addu'a na ki. Yawwa Hafsa, na so a ce wallahi na dawo domin jin shawaran da kika yanke akan maganar da muka tattauna na bisa. Ke dai Sadiya, labari ne mai tsawo, amma dai sai mun gama hirar baki. Haba Hafsa, kullum bisa rige na kira na a waya domin jin kyakkyawan sakamako, amma kina da kiɗan abin da wasa. Wallahi Sadiya, ke dai ki bari kawai, Haidar da matarsa da kuma abokansa. Ki da ka ta Sadiya, shi Haidar ɗin ba shi da matarsa suna Dubai kwatas ba ne? Shekaran jiya kenan, amma yanzu tana gidan. Shi ko ban gan shi ba, kin ga labarin da ya kamata na baki ba na shi ba. Allah ya sa da lafiya Sadiya. To ina kika ga lafiya Hafsa, ki dai ki bari kawai. Ai babu tabbas in zaman su mahaifi. Ki kai subhanallahi, Allah ya daidaita su. Amin ya rabi, amma dai to. Allah ya kyauta. To wallahi Sadiya, kin ga abin da yasa nake tsoron bisa. Ai ba za a taru dai a zamu ɗaya ba, ki dai sake tunani. Ai ma wallahi yanzu na yanke shawarar komawa makaranta. Kin ga na jingina magana aure. Ashe Hafsa na samu amsan bisa duk a cikin sauki. Gaskiya kan. Wallahi jin wannan magana Haidar ɗin, ana ji auren man ya saka fita nan a kaina. To Allah ya kyauta. Amin ya Allah. Duka haƙoƙinki kyautuka tuna da ni ɗin ne. Kaddara ta gifta ni kike wata kyan jan zane. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Rabbu na yi addu'a ta Na kwana baba. Lafiya kalau. Ya gajiya. Kan Haidar. Na yi maka magana ka yi shiru. To yanzu na baka damar ka yanke hukunci da kanka. A matsayin kai aka kama wannan shari'ar. na ƙaro aure. Ni wallahi baba ba zan iya zama da ita ba. Don wallahi baba ko na zuna ita ma zan dinga zargin yarinyar nan ni wallahi. To lallai gashi biri ya kama da mutum. Sai kuma gashi ɗabi'unku ya zama ɗaya. Ta suna ce babba. To ita kuma in ka fita me zuciyarta zai gaya mata. To gaskiya baba ni kan ai nawa na faɗa maka. Ni ba ruwana da nata. To Haidar, yau ga ranar ta zo. Allah na gode maka da wannan abu ya faru ina raye. Amma baba ni na ga abu fa kamar ma daɗi ya maka ma. Haidar kenan. Ni irin kunyar da ka bani, Allah ya saka mu. Kin kito bismillah. Lokacin da kai mulani, ‘yar abokina ciki, na ka aure ta kaki, ka ce wai abin kunya ne. Wallahi baba ni dai in na auri lani kam ni a waje na abun kunya ne wallahi a gare ni. San bai dace ba. Me yasa aka ce ta yaro Samu rashi daga Allah. ne take ba ta ‘ya'ya? To yanzu Haidar akwai abin kunya da ya wuce wannan ne? Ga irin ta nan wai kai za ka yi wa Allah wayo. To Haidar, da ƙarshen wayan naka. Shi yasa muke faɗa muku ko saman dutse kawo abin da muka hango ba za ka hango ba. To ga irin wayan naku yanzu Allah ya kama ka.
Baba ni fa yanzu na riga na kore ta gida. Kuma ni ba zan je ba, kuma dan Allah baba kai ma karka je. Kai Haidar, ka shiga hankalinka in ka kuskura ka rabu da ita ni da kai. Ni wallahi gaskiya baba, ni gaskiya kawai. Ne? Kai yadda har ka san gaskiya? To matarka tana gun ma'aifiyarka. In ka yadda ka ɓata mata rai ni da kai Haidar. Baba ka tana gida? Gaskiya ni wallahi ba zan shiga gidan ba ma. Ba zan shiga gidan ba ni. In ka da dama kar ka shiga. In ya so daga yanzu kar ka sake zuwa wajen mu. Kai hakuri. Haidar Allah ya kyauta Haidar. Allah ya cire ka. Allah ka shirya mana wannan yara. Halin yanzu fisi yanzu yaran yanzu ba hali kai kana matsayin ma'aifi kai ma yaro magana ya ji abin da ka faɗa masa sai abin da ya ga dama. Allah kiyaye. Allah shirya mana ku. Wai kina nufin Adam ke fara nema kafin ni? Tabbas ni ce, amma me kuma ya kuka ƙare? wallahi ummi na yi da na sani yadda ba kya tunani. Kuma da gaske kenan daga lokacin ya haƙura? Wallahi na yi in shawo kansa amma abin yaƙi. Na bi dukkanin abokanansa ya ƙi yadda. Kina so ki ce min har Haidar kin samu? Wallahi ummi. Ya haƙuri Hafsa. Ai mama Hafiz, yanzu kan ke zaki haƙuri. Don ko ni in ya amince zai aure ni, wallahi auren shi zan yi. Ke? Samu rashi daga Allah ne. Kwarai daga Allah ne. Ai ya kamata ki gaggane. Yau da gobe ta Allah ce. Mai haƙuri mai riba ne. Wanga zance haƙun ne. Tiran gini ranar zane. Maman Hafiz matata arziki fashiyin Allah ne. Ni da ke mun zauna lokacin fani mai dole su ne. Dukka haƙoƙinki kyautuka tina da ni ɗin ne. Ƙaddara ta gifta ni kike wata kyan jan zane. Amma na ba komai duk dare gari zai wawwaye. Rabbu na imani addu'a ta haske duhu yaye. Hamdalan na warke kin biye kawaye dolaye. Gashi kin yi wa kanki hakiyar da ba halin sauye. Za na ƙaro aure in ta zo ta haifu ta yayyaye. Sai ki yore nan 'ya'yan mu dan sakin ki ba za na yi ba.